أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته منا ومعسو سورة رمو بركة دكسن شاء تاردمو أيو رانا جمعة ببرانا أولا شري نامو مي البركة نا الكتاب والسنة وندك يقودانا كركشن جا قرنشن Muhammad Sanusi Fans Charity Foundation Rahan Generation Jahar Lagos wanda ke kuma gudana karkashin jagorancin chairman dinta na wato Lagos Malam Abdullahi Salihu Sallama Ajeje muna masa fatan alkhairi da kuma addu'a Allah ya ci gaba da tabbatar da shakan alkhairi mu musulunci da al'umman gari baki daya sannan ni mai magana Abu Sibawai Ibrahim Ibn Musa Al-Kisa'i Sakataren majalisar malamai na kungiyar jama'atu Zalatul Bid'a wa Iqamati Sunna na wato Ajeje kuma a tare da ni akwai wato malam Halifa Muqaddam Halifa Gali shi ma shine mai anguwa na Gwagulori sannan kuma muqaddame na zawiyar shi wato Alhaji Adamu dan sarkin kura marigayi Allah ya gafarta masa insha Allah amin ba za mu manta da shi wato muassis din mu ba wato mai kungiyar kenan wato mai martaba halifa kuma na gaba daya kasar Najeriya Muhammad Sanusi na biyu muna mai fatan alkhairi da kuma ya ci gaba da tabbatuwa akan alkhairi ba mu manta ba kuma dai yana kai ziyara kasashe yana gana a yanzu haka mutanen gana mun jinjina musu da kokari da suka yi na tarban shi musamman har da shugaban kasan su gaba daya an girmama shi kuma haka ya kamata ayi wato kamar yanda masu magana suka ce innama ya'lamu ahlul fadli dhawil fadli na'am wato ma aboci falala shi ya san mai falala wannan an karrama shi kuma ba shi aka karrama ba mu aka karrama to muna godiya ga mutanen gana kuma mun je jawabin shi halifa da ya ce Jollof rice din Ghana ta fi Najeriya. Haka. To. Hassan. Mu da muna da ja amma mun yi biyayya. Eh mun yi biyayya. Tunda daga bakin Khalifa muka ji. Na'am. A shirin namu na yau na Alkitabu was Sunna. Kamar yadda muka sani, Alkitab shine Qur'ani, As-Sunna kuma shine hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadin kai na jama'a. Duk wani sabani in an kauce waɗannan abubuwan guda biyu ne kuma duk inda ake samun sabani ko da sabani mai tsanani ne ko mara tsanani gurin fahimtar waɗannan ne amma asalin tushen nan babu sabani ga dukkan kungiyoyi na addini na musulunci masu kuma ansa sunan musulunci da gaske saboda haka maudu'in mu na yau insha Allah shine akan sallah da zikiri wato ita sallah in za mu yi magana akan ta kamar yadda muke tattauna da Halifa dazu wato awa biyu goma ba zai isha ba ma abu ne mai tsawo saboda abu ne wanda kusan har mutum ya mutu yana yi to gina mutum akan shi yana da buƙatar lokaci mai tsawo haka shi ma zikiri saboda mahimmancin shi shi ba a daina yin shi ma duk da sallah akwai lokacin da ana samun break da gap amma shi zikiri ba shi da yankewa shi sa Aisha take faɗa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko yaushe yana ambatan Allah fi kulli ahyanihi Allah ya ce zikrullah zikran kaseera ba kaidi saboda shi zikiri abu ne mai muhimmanci to da farko ita sallah ya kamata mu sani rukuni ne daga rukunai na musulunci mai girma bayan kalmar shahada ba rukunin da kai ta girma shi yasa saboda girmanta da muhimmancin ta maiki sallallahu alaihi wasallam da yake aiko masa da rukunai sharuɗa hukunce wannan dai a takaice abin da zamu faɗa akan ta kenan wajibi ne yin sallah wajibi abin da muke nufi da shi shine dole kai in baka yi ba kuma ka cancanci ama azaba wannan shine wajibi saboda umarni Allah ya ce wa aqimus sala wa atu zakka wa aqimus sala wa aqimus sala suna da yawa a Qur'ani to wannan umarnin yaqtadil wujub yana fa'idantar da wajibi dole kai wanda bai yi ba ya saba Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar rashin yin sallah alama ce ta munafikai munafikai su ne ba sa sallah ko kuma in za su yin sai su yi a wato da kasala da gajiya da rauni shi sa Allah ya siffanta su ya ce wa idha qamu ila sala qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna allaha illa qalila idan suka tashi yin sallah suna yi da kasala da ragwanci sannan ba sa tuna Allah wato sai dan kadan su din ne dai Allah ya ce zai wa azaba masu sallah wanda kuma za a wa azaba Allah ya ce alladhina hum
an salatihim sahun alladhina hum yura'una yamna'una al-ma'un sunna fawailul lil musallin azaba tatabbata akan su wato azaba tatabbata akan masu sallah wa inna irin masu sallah sune wanda suke wato kasala a sallar su sallah annaba da yawa sun yi ba ma al'umman nan kadai ba annaba an baya duka sun yi sannan kuma in ana sallah ana tuna Allah ne shine muhimmancin shi shi sa Allah subhanahu wa ta'ala da yake siffanta masu imani a suratul mu'minun Allah yace qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un lalle mu'minai sun rabota tafsirin malamai suka ce wannan aya wannan magana aljanna ce da kanta take maganar wato bayan Allah ya halicci aljanna ya sa ni'ima ciki sai Allah ya ce aljanna i magana sai ta ce qad aflahal mu'minun lalle mu'minai sun rabota ita da kanta ta faɗi wannan su waye waɗannan sai aka fara kawo sallah alladhina hum fi salatihim khashi'un masu khushu'i tsoron Allah a sallar su sannan a ƙarshen ayan kuma aka sake rufe ta da wato ƙarshen maganan gaban da sallah kuma alladhina hum ala salatihim yuhafizun suna kiyaye sallah Allah ya mana ubangiji da mu kiyaye sallah a gurare da yawa kiyaye sallah kuma shine yin ta akan lokaci yin ta bisa ga koyarwar ma'aiki sannan yin ta kuma dan Allah ba dan wani ba to duk wanda ya kiyaye zai samu lada mai yawa Allah ya ce hafizu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin ku kiyaye salloli baki daya sai aka sace maimaita sallah mafi muhimmanci sallar la'asar sannan an kun tashi yin sallah qumu lillahi qanitin ku tashi ga Allah kuna masu shiru a to da ana sallah ana magana daga baya da hukuncin hana magana yazo wannan ayan sai aka daina wato magana a cikin sallah Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana muhimmanci fa'idan sallah. Sallah tana sawa mutum wato taqwa da tsoron Allah. Tana hana shi kuma saba wa Allah. Bisa Allah ya faɗa suratul ankabut, "Utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis salah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un." Allah ya ce ka tsaye da sallah, sannan kuma ka ambaci Allah. Ka sani lalle sallah tana hana alfasha da kuma mummunan aiki. Halifa ina ga satin da ya wuce mana magana cewa duk wanda yake sallah kuma ya zamana sallan shi ba ta hana shi saba Allah to ya binciki sallan shi. Dan anan Qur'ani ya tabbatar da tana hana to in ka kana yi ba ta hana kan to sallan da matsala ne. Saboda Qur'ani Allah baya gaskiya wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi hadisa. A takaice game da zikiri saboda lokaci zikiri shi ma na da muhimmanci. Karatun Qur'ani zikiri ne shi ma dan Allah ya kira shi az-zikr inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun kamar yanda Halifa babba wato shi Sanusi ba wannan Halifa namu ba babban asalin babban a karatun shi na Lahadi da ta wuce ya fada karzamu cewa me zikiri iri-iri ne ba daidai bane mutun na zikiri ya fita hayyacin shi ya rinka wani abin da bai dace ba yace amma akwai abin da zai dauke ka shauki na zikiri kamar irin yanda mutum na karanta Qur'ani za a ga yana kada jiki wani lokaci haka to akwai nau'i na zikiri da irin wannan da ana samun shi amma abin da mutum zai yi fita hayyacin shi wannan kuma ba daidai bane to zikiri yawan ambaton Allah shine abin da ake so ambaton Allah kuma da kalmomin da suka dace da abin da ya dace da Allah ba tare da guluwi ba da wuce iyaka ba tare da kuma aibata Allah ba ko wani abu ba tare da bawa wani halitta matsayin Allah ba ba tare da kuma dawo da matsayin Allah a bawa halitta ba to duka zikiri wanda inganta mutum nayi shi sa Ibn al-Qayyim yake cewa da Ibn Taymiyyah ka yace mutum ba zai taba kubuta daga sharrin shaydan ba face da zikiri to zikiri yana da muhimmanci karatun Qur'ani ko yaushe sannan zikirorin safa da yamma zikirorin shiga gida fita zikirin cin abinci shiga kasuwa zikiri duk wanda ya tabbata a sunna mutum ya tabbaka shi sannan akwai zikirin da kuma an bar kofa bude mutum kai to wannan kana kishingide ne kana ta tsaye ne shine abin da Allah faɗa a suratu al-Imran ayat 191 alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhabana to sune masu yawan ambaton Allah
to wannan ambaton Allah shi yake sa musu Allah ya so su don Allah ya so su kuma sai ba su matsayi sama da wanda ba su ba sai su zama bayin Allah na gari muna roƙon Allah ya sa mu a cikin bayin sa na gari amin duk wanda ya sakace da sallah na san halifa zai mana fada karwa akai ana lissafa shi a matsayin ba musulmi ba kusan shine wato alƙawari tsakanin mu da wanda ba mu ba rashin sallah fidda mutun ne daga musulunci Allah ya tabbatar da mu ƴan uwan mu matasa yan uwan mu mata a gida da suke sakaci da sallah muna jin hankalin su su kiyaye akwai kissoshi da yawa kan sallah amma lokaci ba zai fayi ba mu fada da amma ina cewa tan halifa insha Allah zai kara haske akan wannan assalamu alaikum alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin alhamdulillah bayanai kenan da ya gabata daga bakin Sheikh Allah ya saka da alkhairi amin to ƴan uwa mun ji kenan game da sallah da kuma zikiri abinda dan dan dora a cikin wannan maudu'i na mu mai albarka shine game da sallah ne ma dai zan yi bayani akan sa a hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buniyal islam ala khamsi an gina addinin musulunci ne a bisa abubuwa guda uku guda biyar ginshikai guda biyar shahadatu Allah ilaha illallah shine shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sannan ka shaida kuma annabi muhammadu manzon Allah ne kuma bawan sa ne wa iqamis salati sannan ka tsaya da sallah wa ita'iz zakati sannan ka bada zakka wa hajjil baiti ka kuma ziyarci hajjil baiti dakin Allah wa saumi ramadan da kuma azumin wata ramadan to kaga wannan ana kiran rukunan musulunci guda biyar muhimmancin sallah bayan shaidawa babu abun bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan Allah ne to sai me annabiyu shine sallah yasa mun ji a bayanan Sheikh ma zaka ji inda Allah ya kira as-sala inna salata inna alqur'ani Allah ya kira ta gurare da yawa saboda muhimmancin sallah to lalle ɗan uwa sallah abu ne wanda yake da muhimmanci wanda mun ji a hadisai kamun a bada sallan ma sai da aka dauka annaban aka tafi da shi can sama mu mun samu sauki ne albarkacin annabi Musa alayhi salatu wassalam yana dawowa ana mai da shi yana dawowa yana ƙara gaya masa al'umman ka saboda ya san wahalhalin da yayi shi ma saboda haka sallah tana da muhimmanci wanda ta kai an samu ijtima'i na malamai haduwa a cikin bayanin sallah cewa ba daukewa mutum ba matsawar ko ba shi da lafiya sallah tana kan shi in ba dai ya samu shudewar hankali da sauransu ba amma lallai sallah tana da muhimmanci shi yasa ma ta zo a cikin rukunin sallah ita ce ta biyu kuma azamu ibadati indallah ita ce mafi girman ibada a gurin Allah ita ce ma idan mutum ya je lahira aka bincika kayan sa aka ga sallah ta cika to ya samu ko kaga lalle ba abin da za a yi wasa da ita bane a kula da sallah sosai ɗan uwa muna jan hankalin mu a cikin wannan nasiha game da kulawa da sallah sannan sai mu duba mu ji kuma yaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu yi sallar a cikin hadisai shi yasa zan mu duba wannan hadisi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ataitumus salata idan kuka taso yi wa sallah fa alaikum bis sakina annabi yace to ina ainihin tunasar da ku da nutsuwa ya zama akwai nutsuwa fa ma adraktum fasallu abinda kuka riska ku samu wa ma fatakum fa'timmu abinda kuma ya wuce muku to ku ciko anan annabi yana nuna mana muhimmancin sallah ne karka ce kai gashi an tara sallah ka rugo a guje akwai matsala a wannan gudun ka jijjiga jikinka ka sani rihi ya fito ka zo ka shiga kana ganin kai ka samu sallah ba ka da sallah to shi yasa nan koyarwan anan annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana ne idan za ku zo sallah ku zo kuna cikin nutsuwa wanda kuka samu ku kawo ta ku samu wanda ya zama ya wuce ku ciko ta
ku kaga anan ana nuna mana idan zamu zo sallah ne mu zo a cikin nutsuwa sa'annan kuma rawahu shaykhani ne suka rawaito wannan hadisi wa qala aidan annabi sallallahu alaihi wasallam sake ce mana idza ahsana ar-rajulu as-salata idan mutun namiji ya cika sallah fa atamma ruku'uha yayi ruku'un daidai wa sujudaha ya cika sujjadanta qalat as-salatu sai sallar ta ce masa hafizakallah kama hafistani Allah ya ainin kiyaye ka kaman yanda ka kiyaye ni sallar ce za ta yi magana fatur fa to sai a daga sallan an karba kenan wa idza asa as-salata idan kuwa ka ainihin baka cika sallan ba falam yutimma ruku'aha baka cika rukunansa ba wa sujudaha da kuma ainihin sujudan da ke cikin sallah baka cika ta ba ta cika da ainihin tasbihan da ake da sauransu qalat as-salat sai sallah ta ce dayyaka Allahu kama dayyatani wato Allah ya tozarta ka kaman yanda ka tozarta ni wannan bayani kenan daga bakin sallah fatullafu kama yullafu sawbul khalqu fayadrabu biha wajhahu sai anin nan nade da kaman yanda ake nan nade tufafin halitta sai a jefe fiskan mai shi da shi wayyaz billah to kaga sallah abu ne mai muhimmanci ana son ka cika rukunanta akwai farloli da dama da ake wasa da ita wanda malami kawaidi ya karanta mana ka cika ruku'u ka cika sujuda sa'annan kuma ka samu dumanina wa dumaninatu fi arkanis salati fardun farullani natsuwa a cikin rukunan sallah farullani saboda haka sai an samu natsuwa shi yasa ma a shage kawo mana a qur'ani ka samu khushu'i baka tunanin komai ka fawwala lamarinka ai shi yasa lokacin da kace Allahu akbar wato ka ce da duniya da duk abin da ke cikin ta nayar ba kowa Allah ne mai girma ka gani saboda haka nan ana mana bayani ne akan ainihin yanda zamu cika rukunnan sallah da sujudojin da ke cikin ta wanda ita ce za ta ba mu damar samun wato ainihin bayanan da sallah za ta yi kaga wannan bayani ne a dunkule game da sallah annabi ya ƙara mana bayanai ne game da kula da sallah da yin ta kuma kamar yadda annabi ya zo mana da ita ana son a samu nutsuwa saboda haka bayanan sallah kenan wannan a takaice saboda kaman yanda muka fadi duka gaskiya babu lokaci lokaci ya mana kadan awoyi biyu ma da za su zo daga baya ba za su kai inda za mu yi bayanin nan ba saboda haka ne muke so abin da ya sawwaka sai mu fadi a cikin bayanan sallah kenan sallah abu ce mai muhimmanci al-musalli yunadi rabbahu mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa to kaga koda da sarkin garin ku aka ce za ku gana yaya natsuwa yaya ka ga natsuwa balantana kuma da mahalicci gabaki daya rabbus samawati wal ard to kaga ana son a samu natsuwa kamar ka cire komai ka san cewa kana gaban ubangijinka ne shi yasa ba a san watarkul kalami fi salati ba a san magana a cikin sallah ka natsu ka samu khushu'i to wannan bayanai kenan game da sallah ƴan uwa a daina wasa da sallah mai tana da matukar muhimmanci wanda ya kai idan aka je ranar tashin alkiyama aka baje kayan mutum ana ganin sallah ta cika shikenan ya samu saboda haka a kula da sallah ba daukewa kowa ba ko a kishingide kake baka da lafiya za a kaikaitar da kai kana kallon alqibla kai sallan a haka ko ya kai da ba za ka iya ajujjuya ka din ba to a barka ka sa a cikin tunaninka ga kanan kana ruku'i ga ka kai sujjada kai sallan a haka saboda muhimmancin ta
saboda haka yanzu ne zamu shiga bayanai kuma game da zikiri zikiri yazo a hadisi da dama daga annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga ya mana abdalu zikiri la ilaha illallah mafificin ambato shine la ilaha illallah ka sheda babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi shi kadai lam yalid wa lam yulad wa lam yaqul lahu kufuwan ahad to kaga annabi ya ga mana mafificin zikiri dukkan zikiran da ake shine bawa yace la ilaha illallah sa'annan zikirai suna da nau'i daban-daban karatun alqur'ani zikiri ne subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar zikiri ne wata ranar annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbai idan kuka zo za ku wuce ta dausayin gidan aljanna to ku zauna ku tsaya ku yi ciwo sai sahabbai suka ce ya rasulullah ina ne kuma dausayin gidan aljanna sai ya ce musu hilaqu zikr wato duk gunda kuka ga an zauna ana ambatan Allah shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar to ku tsaya ku yi ciwo to a sai kaga muna iya cewa ma duk bagiran da muka ga ana ambatan Allah ana karatun qur'ani to a cikin dausayin gidan aljanna ake kenan saboda haka muna da lokacin da Allah ya ba mu karmi wasa da lokaci yan uwa kamun kuma mutuwa ya riske mu mutuwa tana izuwa ala kulli halin kowane lokaci za ta izuwa mutum bakatatan saboda haka mutanaje dan ana yin akwai wani shuka da ake yi a gidan aljanna amma daga nan duniya ake yin shukan take tsirowa a gidan aljanna shine a kula da zikiri da ainin kyawawan ayyuka akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana yace qala allah Allah madaukakin sarki Allah ta'ala yace ana inda zanni abdi bi Allah yace ina inda bawa na ya zace ni wa ana ma'ahu idza zakarani kuma ina tare da shi idan ya ambace ni fa idza zakarani fi nafsihi idan ya ambace ni akan sa zakartuhu fi nafsi ni ma zan ambace shi a kaina wa in zakarani fi almala'i idan kuma ya ambace ni a wani guri zakartuhu fi mala'i khairun minhu ni ma zan ambace shi a gurin da yafi gurin da ya ambace ni inji Allah subhanahu wataala ha gani wannan hadisi rawahu shaykhani an abi huraira shaykhani ne ruwaito wannan hadisi daga abi huraira radiyallahu anhu yake cewa anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ha gani yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yaqulu Allah ta'ala Allah madaukakin sarki yana cewa ana inda zanni abdi bi ko ka gani Allah yace yana inda bawan sa ya zace shi idan ka ambace shi shi ma zai ambace ka idan ka ambace shi a wani guri shi zai ambace ka a wani gurin da yafi gurin da ka ambace shi alkhairi saboda haka kuma wa qala aidan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa rawul bukhari an abi musa bukhari ne ruwaito daga abi musa radiyallahu anhu annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi sallallahu alaihi wasallam qala yace masalul ladzi yazkuru rabbahu wal ladzi la yazkuru rabbahu masalul hayy wal mayyit misalin bawon da yake ambatan ubangijin sa da wanda baya ainihin ambacin ubangijin sa baya yin zikiri kenan misalin rayayye ne da matacce shi rayayye da matacce ba ɗaya suke ba kuma matacce nan da kaji an fada haka ne dan shi mutum in ya ki yin zikiri ya ki ambatan Allah to a cikin yana cikin kabari ne shi bai sani ba shi da kanshi yana cikin kabari ne ya turbuɗe ainihin zuciyarsa baya ambatan Allah to yana cikin kabari ne kamun kuma ya shiga wancan kabarin wanda ban manta ba a cikin karatun khalifa ya karanto mana wannan hadisi misalin masu ambatan Allah da marasa ambatan Allah su ne misalin rayayye da matacci kai da kake ambatan Allah kai ne rayayye wanda baya ambatan Allah bai zikiri bai komai ya sa zuciyarsa cikin gaffalallun bayi kenan wanda ayan qur'ani yake gaya mana
fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfur. Allah yace ku ambace ni nima an ambace ku, ku gode mun ka ku yi butulci. Saboda haka wannan ya tabbatar mana muhimmancin zikiri. Kuma akwai wani hadisi aidan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda insha Allah da wannan hadisi zan rufe. Allah subhanahu wataala yana da mala'ikai, inna lillahi ta'ala mala'ikatan yadufuna fi turqi yaltamisuna ahla zikr fa idza wajadu qauman yadhkuruna Allah 'azza wa jalla tanadaw hallumu ila hajatikum fayuhufnahu bi ajnatihim ila samai ad-dunya fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lam ما يقول عبادي قال يقولون يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويمجدونك فيقول هل رأوني فيقولون لا والله ما رأوك فيقول كيف لو رأوني قال يقولون لو رأوك كانوا أشد لك عبادة عبادة وأشد لك تمجيدا واكثر لك تسبيحا فيقول فماذا يسالون قال يقولون يسالونك الجنه قال يقول وهل راوها قال يقولون لا والله يا ربي ما راوها قال يقولون كيف لو راوها قال يقولون لو انهم راوها كانوا اشد عليها حرصا واشد لها طلبا واعظم فيها رغبه قال فمما يتعوذون قال يتعوذون من النار قال فيقول وهل راوها قال يقولون لا والله يا ربي ما راوها قال يقول فكيف لو راوها قال يقولون لو راوها كانوا اشد منها فرارا واشد لها مخالف مخافه قال فيقولون فاشهدكم اني قد غفرت لهم قال يقول ملك من الملائكه فيهم فلان ليس منهم وانما جاء لحاجه قال فيقول هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم رواه الشيخاني wannan hadisi yana da tsayi hadisin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga mana inna lillahi malaikatan lalle Allah yana da wasu malaiku wato yadufuna fi turqil yaltabisuna ahla zikr suna kewayawa ne suna zagayawa suna neman suwaye ahlin zikiri suwaye masu yin zikiri fa idza wajadu idan suka samu qauman suka samu wasu al'umma suna yin zikiri yazkuruna Allah azza wa jalla suna kiran Allah madaukakin sarki wato sai su dinga kiran yan uwansu tanadu halumma ila hajatikum kuzo gashi mun samu to in suka same su sai bayan sun same su suna zikirin bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala bayan yana sane da abin da ya faru kuma sai ya tambaye mala'iku yaya kuka samu bayina qala yaquluna sai su ce ai mun same su yusabbihunaka wa yukabbirunaka mun suna maka tasbihi subhanallah walhamdulillah duka zikiri ne wala ilaha illallah wallahu akbar zikiri ne wa yukabbir suna ainihin yin kabbara allah allah a cikin salloli duka ana zikiri a cikin sallah kuma suna gode maka kuma suna ainihin ƙara jinjina maka allah subhanahu wataala sai allah ya tambaya shin wannan abu da suke yi sun ganni ne har ra'auni sun ganni ne fayaquluna wallahi ma ra'auka sai su ce wallahi Allah ba su ganka ba fayaqulu kaifa law ra'auni Allah zai ce to yaya da sun ganni sai mala'iku su amsa ai wallahi da yanda sun ganka ya Allah subhanahu wataala da abin da muka suna yi da sai sun ƙara ashadda laka ibadatan sai sun ƙara tsanantawa a cikin ibadan da muka ga suna yi da duk wani ababan da sai sun ƙara sashi da tasbihai da suke yi ya Allah subhanahu wataala sai Allah ya ce to wai me suke tambaya ne fa maza yasalun menene suke tambaya ne qala yaquluna yasalunaka aljanna Allah ai suna a karshe zamu ji suna roƙon aljannan ka Allah in sun gama zikirin
sai Allah subhanahu wata'ala yace to aljannan ma sun taba ganin ta ne sai su ce ai ya Allah ba su taba gani ba ai da sun gani abinda maga suna yi sai sun ƙara kusanta yini niman ta sosai wa ashadda laha talaban wa azama fiya da su kuma ƙara niman aljannan to sai Allah subhanahu wata'ala yace to me suke tsoro sai su ce ai ya Allah suna niman me suke niman tsari gare shi kenan ya ta'awazuna menene suke niman Allah ya tsare su da shi sai su ce sai mala'ikun su ansa wa Allah subhanahu wata'ala wato ya ta'awazuna minan nar suna niman tsari ne daga wuta ya Allah subhanahu wata'ala sai Allah subhanahu wata'ala ya ce to wutan ma sun ganta ne wa hal ra'awha sai mala'ikun su ansa wa Allah subhanahu wata'ala cewa ai basu ganta ba ai da sun ganta yanda suke tsoranta dinnan ai da sai sun kar tsananta a cikin tsoranta to sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ushhidukum ina shaida muku anni qad ghafartu lahum to ni na gafarta musu zanuban su ka gani falalan zikiri kenan saboda haka sai mala'iku ɗaya daga cikin malakan minal mala'ikati sai ɗaya daga cikin mala'ikun kuma sai ya ce ya Allah akwai wani fulanin wani mutum wani daga ciki laysa minhum ba daga cikin su yake ba wa inna ma jaa li hajatin amma dai ya zo ne da wani bukata yana so ya gana da wani daga cikin su amma shi bai cikin zikirin yana daga waje can sai a ce har da wa'annan ma duk sun samu shika saboda falalan zikiri saboda haka ne ƴan uwa a wannan nasiha da muke kamar yadda muka faɗa ne tun farkon karatun lalle ko awa bibbiyu ne ko awa goma goma ne yayi kadan a wannan bayanai na sallah da kuma zikiri wanda ashak ma ya faɗa wannan ni ma na sake karrarawa saboda matsayin sallah da kuma zikiri sallah dai mun sani a cikin rukunan musulunci biyar ita ce ta biyu bada ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah Annabi Muhammad manzon Allah ne kuma bawan Allah ne to sai ka tsaye sallah kuma a Qur'ani akwai adadi da yawa da Allah ya kira sallah innas salata tanha anil fashai wal munkar haka kuma falalan zikiri tana da yawa ba ta misaltuwa sai dai muna fadakar da kanmu ne cewa a daina wasa da zikiri ambatan Allah kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abdalil zikri la ilaha illallah mafificin ambato shine bawa ya zauna yana la ilaha illallah sai dai an fada nau'in da za a dinga yin zikiri kamar yanda muka ji a bakin khalifa a bayanansa a karatun da yayi gabata wannan sati da ya wuce yana nuna zikiri ana yin sa kamar yanda Allah ya fada a Qur'ani allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila saboda haka ana son ayi zikiri kana zaune ne kana kishingide ne kana kwance dukkan zaka yi zaka ambaci Allah eh to abinda ake so dai ala kulli halin ka ambaci Allah kar ka je ka shiga kuma wani sha'ani daban ka ainihin kai wani bawa matsayin Allah kar kai haka mu tsaya a inda aka umurce mu kuma mu rabu da aka abinda aka hane mu mun nisanci abinda aka hane mu a qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wassalam zan bada abun magana kuma ga shek zai kammala mana insha Allah abinda muka aka ji daga gare mu wanda aka ji daidai to gaskiya wannan daga malumin mu ne abinda muka samu alhamdulillah Allah ya saka mu sulal khairi abinda aka ji kuskure kuma to dama dan adam ajizi ne eh kuma muna kofa abu da yake yan uwa dan Allah a daina mana kudin goro a wannan karatu ta kitabu wasunna idan ka ji bayanan baka akwai wani gyara kofa abu da yake mu karba gyara kuma in kana da tambaya ka tambaye mu ka tuntube mu ta yanan gizo ta gurare daban-daban ka tuntube mu ka ji daga gare mu fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun in ka ji ana tafiyar da wani lamari baka sani ba kar ka je kai ta surutu kana yi da mutane kana wannan yi da mutane annabi ma ya ce ashaddu minaz zina Allah ƴan uwa mu tausaya wa kanmu da kanmu mu dinga wa kanmu adalci a cikin sha'anunnukan mu da zaman mu na rayuwa har zuwa lokacin da kuma za mu kai a lokacin mu Allah ya ba mu ikon cikawa da kalmar la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah ya saka da alkhairi dan ba manta ba dai maudu'in mu shine wato sallah da zikiri na'am
kuma wannan maudu'in mun dace da yana cikin alqur'ani sura ta 20 aya ta 14 inda Allah ya ce innani anallahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li zikri. So tsaye da sallah da ambaton Allah shine maudu'in namu. Duk abin da muka faɗa a takeice dai a kiyaye Allah wurin bauta masa ta hanyar yin sallah, sannan kuma a kiyaye Allah ta gurin bauta masa ta hanyar yin zikiri. Sallah kuma kiyaye ta ya kunshi yinta kamar yadda muka faɗa a bisa ga koyarwar manzo, shine kiyaye sharuɗanta guda tara, sannan hukuncenta farallai 14, sunnoni guda takwas, sannan kuma mustahabbanta 20, sannan sanin makruhai na sallah su ma guda 19. To duk idan mutum ya san waɗannan, insha Allah za a kyautata mai zaton sallan shi za ta yi idan ya ƙara da ikhlasi ya yi don Allah, ba don burge wani ba ko don kushe wani. Sannan zikiri shi ma kamar yadda bayanai suka gabato a kansa, shi ma mai shi bisa ga koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam a kan tsari, kuma kada harcen mu ya yanke da ambaton Allah. Wannan shi ne zai sa mu dace mu samu kuma yabo daga Allah da kuma mutane bayan Allah ya kaddara mun tafi. Muna roƙon duka abin da muka faɗa Allah ya ba mu lada a ciki baki na, kusakure kuma da muka Allah ya fi mana. Kamar kullun yau juma'a muna faɗakar da 'yan uwa cewa babbar rana ce mai muhimmanci a rayuwar mu ta musulunci. Rana ce da ake son yawaita ambaton Allah subhanahu wataala, yawan salati wa manzo sallallahu alaihi wasallam, duk wannan suna cikin zikiri. Sannan kuma ita sallan juma'a halacce ta da wuri, a yi wanka, a sa kaya mai kyau, a sa turare, a saurari huɗuba da kunne da zuciya na nutsuwa, sannan a yi amfani da abin da aka ji. Sannan kuma idan an dawo gida, wato kuma bayan la'asar, shi ma lokaci ne mai muhimmanci na zikiri da ambaton Allah, da akwai sa'atul ijaba a cikinta, lokacin da ake amsa addu'a na bawa idan yayi. Sannan kuma kada mu manta, wato a ranar Lahadi shi Halifa babba yana gabatar da karatu daidai 4:15 na littafin Madarijus Salikin, baina manazili iyaka nabudu wa iyaka nasta'in. Wannan littafi ne mai muhimmanci wanda ana bayani akan zikiri, ma musamman ya fi ƙarfi akan muhimmancin zikiri, fa'idansa da sauransu, yawa godiya, yabo, duka abu ne mai muhimmanci mu saurare wannan ta kafofin yaɗa labarai. Amma ba za ka yi samun halatta ba saboda nisa, to yana da kyau mutum ya ringa bin mu ta kafofin yaɗa labaran mu, WhatsApp, Telegram, YouTube, Facebook da sauransu. Insha Allah ana samun karatutuka nan. Akwai littafai da yawa musamman na fiqihinmu na gida na malikiya, su'ala, riƙa, wa'idi, iziya, risala, duka sun tattauna akan sallah. Wannan kada yin mutum ma ya dogara da shi zai iya sallah da kyau. Littafai na zikiri su ma suna da yawa, akwai su azkar na imamun Nawawi, akwai wabilu sayyib na ibn al-qayyim da sauran littafai na zikiri, ana iya komawa dan faɗaɗa bayanin abin da mun bada kanin labarai ne. Sauran karatun insha Allah in mutum ya koma kuma an tuntuɓi malamai masana, insha Allah za a samu ƙarin bayani insha Allah. Muna wa babban babanmu wato sarkinmu kuma na Ajeje, kuma sarkin Hausawa gaba ɗaya, sannan kuma wato international leader na intertribal wato na Nigeria, muna mai fatan Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah kuma ya sa a cika da imani, kuma Allah ya ci gaba da dafa masa al'amarinsa, ya kare shi daga sharrin makiya. Sannan garinmu na Jeje, Allah ya saunar da mu lafiya, dukkan fitina Allah ya kaɗe mana ita, sannan Allah ya ci gaba da haɗa kanmu musamman a addini, musamman kuma mu Hausawa. Allah ya ci gaba da tabbatar da mu akan alkhairi, Allah ya kare mu daga sharri, arzikinmu Allah ya daɗaɗa mana shi, dukkan wani tashin hankali Allah ya kare mu da shi. Allah ya kuma yalwata mana arzikinmu, ya kare 'ya'yanmu, ya taimake mu akan tarbiyyansu, musamman tarbiyya na addini da kuma tarbiyya wanda yake ta kirkici. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma waffiq waliya amrina lima tuhibbu wa tarda wa khudh bi nasiyatihi lil birri wat taqwa. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih imatana wa wilata umurina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.